Abin da ya faru a Strait of Hormuz bayan tsagaita wuta na kwanaki 3 tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ya cire ma ƙasar Amurka kokwanto da sauran al'ummar duniya da jiragensu ke maƙale a Strait of Hormuz. Asalin kokwanton cewa shin watermines ɗin da ƙasar Iran take cewa ta dasa domin ta hana jirage wucewa na ƙarya ne ko na gaske ne, suna da effect ko ba su da effect. Yanzu fa kokwanto rankatakaf ya ƙare, ƙasashen duniya sun dawo cikin hankalinsu ciki har da ƙasar Amurka. Ashe fa da gaske waɗannan watermines ɗin ba na bogi ba ne, na gasken gaske ne. Idan jirgin ruwanku ya yi kuskuren cin karo da ƙwaya ɗaya sai dai a gan shi yana ci da wuta, domin ƙwaya ɗaya ko ya riga ya kama da wuta sakamakon cin karo da watermines da ya yi. Haka zalika daga yanzu duk jiragen da suka zo wucewa Iran ta ce ku dakata ku juya ba fa sa gardama komawa suke yi. Ma'ana dai yanzu watermines sun tabbata cewa fa tabbatattu ne suna aiki. Za mu dawo kan wannan maganar. Yaƙi na shirin ɓarkewa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Ukraine. Wannan wata sabuwa kenan. Kun ji ana gwabza yaƙi tsakanin Iran da Yahudu da Amurka da Lebanon, Saudiyya da Yemen. To yanzu fa lamari na shirin tsallakawa Caspian Sea, wato yaƙi ya kacame tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Iran. A ɗauki ba daɗin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine, yanzu kuma Ukraine ta fara kai hari kan jiragen dakon kaya ko na dakon mai da take zargin cewa suna da alaƙa da ƙasar Rasha, wanda wannan jirgi na dakon kaya ne na ƙasar Iran. Ƙasar Ukraine ba tare da tsananta bincike ba ta farmake shi har ta kashe matuƙin jirgi. Ƙasar Iran ta ce ai wannan lamari ba zai tafi unanswered ba sai fa ta ɗauki fansa, domin wannan shi ne ƙa'idarta. Ba wata ƙasa a faɗin duniya da za ta yi wani abu na taɓa mutunci ko hurumin ƙasar Iran ba tare da ta maida mata martani ba. Abu ɗaya zai hana ta maida mata da martani shi ne hanyar da aka biyo gurin magance matsalar ta diflomasiyya. Amma idan al'amarin ya zamana da rainin hankali, to fa ƙasar Iran a jira retaliation, a jira abin da zai biyo baya. Na ga wani statement da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky yake ikirarin idan ƙasar Iran ta yi mai martani zai kai ma biranen ta hari. Na ce babbar magana kenan. Lallai wannan mutumin zai je tsokalo tsuliyar dodo kenan. Bai san faɗa da Iran ba kamar faɗa da Rasha ba ne. Wato Rasha ina ganin akwai abin da take sara tana duban bakin gatari a kan shi a ƙasar Rasha ne, ya sa take ɗaga musu ƙafa, domin irin rainin hankalin da Ukraine ta daɗe tana yi da Rasha, ƙasar Iran ba za ta iya tolerating ɗin ko ɗan ƙanƙani kamar wannan ba. Saboda duniya jama'a ku kalli wannan lamari. Ƙasar Amurka ce ita ce number one super power da idan tsoron mutum za ka ji a fagen daga a yaƙi da shi, to ina jin babu ƙasar da ya kamata a ji tsoronta kamar ƙasar Amurka. Amma Iran ba ta ji tsoron ƙasar Amurka ba, haka take gwabza yaƙi da ita. Ga shi nan ƙasar Amurka har ba wata nasara da ta samu, balantana wata tsigigiyar ƙasa wa ita Ukraine da suke ma biranen ƙasar Iran barazana. Kuma wani abun da zai ba ku mamaki shi ne Ukraine fa ta manta cewa abin da ya sa Iran ba ta iya tarwatsa ƙasar Amurka saboda tazarar nisan kilomitar da ke tsakanin ƙasar Amurka da Ukraine da Iran ne. Babu makaman da Iran za ta iya harbawa su kai a Ukraine, su kai Amurka. To amma fa su Ukraine fa kai tsaye makaman ƙasar Iran za su iya tsallakawa cikin ƙasar, bai fi kilomita 2000 ba ko ɗan sama da haka kaɗan. Iran tana da ballistic da hypersonic missile da duk inda ta zaɓa za ta iya kai hari a cikin ƙasar Ukraine. Lafiya ƙalau harin da zai kai ba wani abu ne mai girman gaske. Saboda haka idan suka ce za su yi yaƙi da Iran, lallai ransu zai ɓaci, domin duk wani salon tactics da suke amfani da shi ko a yanzu da suke nasara akan ƙasar Rasha, ai da drone suke amfani. Ballistic da hypersonic missile dama ba masu da shi, musamman hypersonic ba masu da shi. Ballistic missile ɗin ma yanzu ne a wannan yaƙin ake taimaka musu suna ƙirƙira har suke iya ɗan kai hari da shi ƙasar wato Rasha. Amma maganar asalin ballistic missile irin wanda Iran take da su a yanzu, wallahi ba su da ire-irensu. Kun ga kenan barazanar da suke ma ƙasar Iran wai na wani technology da suka samu na drones ɗin fa a wannan yaƙin suka same shi. To uwar gijiyarsu ita kanta ƙasar Rasha mafi akasarin drones ɗin da take amfani da shi a hannun ƙasar Iran ta siye su. Ta rinƙa modelizing ɗinsu har suka zama masu hatsari kamar haka.
su ma ɗin Ukraine ɗin duk a wannan yaƙin suka kwaikwayi ƙera drones, suka kwaikwayi amfani da shi. To kwa zo ku ce za ku yi yaƙi da waɗanda suke ‘yan bakin rai ne dama sun fi ku hatsari? Ai ƙasar Iran ta fi ku hatsari. Ita ba za ta duba ta ga cewa wai ba ta son ta kashe ‘yan ƙasar Ukraine ba ko ta tarwatsa saboda asali ‘yan ƙasar ta ba ne. A'a, ba za ta ɗaga muku ƙafa ba. Rasha ce take muku wannan lissafin, ta ƙayyade can ta kiyaye can, ba za ta tarwatsa muku nan ba. Amma billahi lazi Allahu waɗannan da kuke gani idan kuka taro su yaƙi sai kun yi da na sani, ina da tabbacin haka. Ba irin Rasha ba ne. Rasha ga su nan suna ta lallaɓa ku an kai shekara 4, shi yasa ma ƙasar Ukraine take ganin ta kamar ita ma ta zama wata shegiya a duniya, kamar wata super power ce ita ma. Amma ina tabbatar muku da waɗannan da kuke gani yadda kuka ga sun ma sansanin sojin Amurka, to wallahi tallahi ƙasar kuma haka za su mata idan yaƙi ya ɓarke a tsakaninku, musamman yadda suke iya ganin ƙwaryar birninku, duk makaman da suke da shi za su iya tsallakawa wannan birni. To saboda haka yanzu abin da zai hana yaƙi faruwa, yadda Ukraine ta yi approaching ɗin wannan issue ɗin da yadda za a yi solving ɗin shi. Amma dai maganar da nake muku ta riga ta kai hari fa kan jirgin dakon kaya na ƙasar Iran, ta kashe matuƙin jirgi, kuma Iran ta ce wannan abu ba zai tafi unanswered ba. Matakin dakatar da wannan lamari kai ya zama wani abu na daban shi ne ƙasar Ukraine yadda ta yi approaching ɗin abun. Dama kuma kun san abokanan gaba ne, duba da ita Iran tana ɓangaren ƙasar Rasha ne, su kuma dama ga ɓangaren da suke. Wannan shi ne a wannan ɓangare. Haka zalika a ɓangaren a Strait of Hormuz da nake muku magana, kun san tun da aka fara wannan yaƙi ƙasar Iran ake cewa barazana take yi na maganar daddasa wata mines, wannan bama-bamai na ƙarƙashin ruwa da ta ce su ne nan garkuwarta gurin hana wuce jirage wucewa. Har ma lokacin da aka yarjejeniya take cewa dole ne ita ce take da izini da za ta rinƙa ba wa jirage umarni su wuce ba tare da sun taka wannan wata mines ɗin ba. Wanda mafi akasari ƙasar Amurka da duniya ma suna ganin kai waɗannan bama-bamai anya mako da kai su koko suna ma aiki da sauransu. Haka ne aka yi ta ƙorafe-ƙorafe da sauransu. To wannan shi ne karo na biyu jirgi na taka wata mines. Wannan fa bom da Iran take cewa ta daddasa sun maƙare a Strait of Hormuz. Idan ba hanyar da ta ce ka wuce ba ka wuce za ka iya taka ɗaya, ana ganin wasa-wasa ne. To yanzu bayan wannan yarjejeniya wani jirgin dakon kaya ya ƙara taka guda ɗaya ya tarwatse, wanda hakan ya cire kokwanto da shakku ga ƙasashen duniya cewa fa lallai ilalla a wata mines ɗin nan suna nan. Wanda yanzu abin da aka yi hasashe shi ne cewa ka ƙaddara Iran ba ta da missile ɗin da za ta iya attacking ɗin jirage idan suka zo wucewa, to yanzu wata mines ɗin nan kawai sun ishe ta aiki. Dama wata mines ɗin nan ba wani tsada gare su ba, kuma wurin hanyar dasa su ma ba ta ɗaukan wani aiki mai girman gaske. Waɗannan 'yan ƙananan jirgi da ta ƙirƙira da ake kira mosquito fleet, da su take amfani cikin ƙanƙanin lokaci kamar gudun walƙiya, a shaƙare su da wata mines ɗin nan kawai su rinƙa bi suna watsa su a cikin ruwa suna sauka cikin ƙarƙashin ruwa. In ya so kawai in ka zo wucewa kawai aka ga dama daga can nesa ka iya jin kawai jirginka ya kama da wuta. Kun ga babu wata buƙatar aiki mai tsawo mai girman gaske. Yanzu dai maganar buɗe Strait of Hormuz mission impossible. Ina magana ce da ba za ta yiwu ba. Dole idan fa kana so ka buɗe Strait of Hormuz ba yadda ka iya sai ka samu haɗin kan ƙasar Iran. Wannan kenan. Wannan shine gagarumin ƙalubale mafi girman gaske da ƙasar Amurka ta ƙara fuskanta. Abubuwa da dama suna ta ƙara bayyana game da dalilin dakatawa ƙasar Amurka, wanda zance mafi girma mafi ƙarfi shine dai maganar ƙarewar makamai, musamman interceptors da ƙasar Amurka take amfani da su, wanda hakan ya sa sansanoninta suka zama tsirara a gabas ta tsakiya. Hare-hare suke ta ƙara zafafa, suna yi mata muguwar ɓanna-ɓanna, wanda ci gaba da wannan yaƙi ba ƙaramin hatsari ba ne ga sansaninta da sojojinta da ke gabas ta tsakiya. Ko kun sani ƙasar da take izza da ƙarfin soja irin wannan, idan da hare-haren da take kaiwa nasara take yi, babu wani mahaluki da zai dakatar da su face sun kai ga wannan nasara. Amma tun da kuka ga sun ja da baya, lallai akwai lauje cikin naɗi. Ana ganin cewa a wannan mako ne Firayim Ministan ƙasar Yahudu zai ziyarci ƙasar Amurka. Akwai ƙila abubuwan da suke shirin ƙullawa, wanda ake ganin cewa baya ga tabbata cewa babu hanya ƙwaya ɗaya tilo a faɗin duniya da ta rage ma waɗannan ƙasashen guda biyun nasara, ta iya yiwuwa akwai kuma wani abu da suke so su ƙulla, wanda shine jarabawa ta ƙarshe a kan yin wannan yaƙin. Idan wannan abun ya tabbata za su yi coordinating ɗin attack a Amurka da ƙasar Yahudu, wanda an ji Firayim Ministan ƙasar Yahudu kafin ya yi wannan ziyara yana ikirarin cewa fa yaƙi ba zai ƙare tsakaninsu da ƙasar Iran ba har sai idan rejim ya faɗi kuma maganar yunƙurin mallakar makaman nukiliyar ƙasar Iran ya kawo ƙarshe.
kun ga ta yaya zai kawo ƙarshen wannan lamari in dai ba hanyar rugurguje ƙasar Iran ba. To kuma ta hanyar rugurgujewa dai ba abu bane mai yiwuwa ba, domin duk abin da kuke taƙama da shi makami waɗannan mutanen suna da shi. Duk wani hari da kuka kai suna retaliation fiye da yadda ƙasar Amurka da ƙasar Yahudin ba sa tsammani. Yanzu ga abubuwan da suka kai mataki na yaƙin nan a maganar da ake yi, hanyoyi guda 2 da ake kasuwanci a faɗin duniya an ƙara rufe su. Ana maganar man fetur daga dala 3 ya ƙara tsallakawa kusan dala 4 da wani abu a ƙasar Amurka, abin da aka ce a tarihi bai taɓa faruwa ba ta sanadiyyar ƙara rufe Bab al-Mandeb da dakarun Houthi suka yi. Wato wannan shine yanzu abubuwan da suke shirin faruwa, musamman ziyarar Firayim Ministan ƙasar Yahudu ƙasar Amurka a cikin wannan mako da ake tunanin za ta faru. Ake hasashe da nazari zai je ne ya ƙara zuga shugaban ƙasar Amurka akan a dawo a yi wani abu na musamman na yaƙi wanda za a ƙara kai farmaki gwadawa ta ƙarshe ko za a yi nasara. Na ce to fa waɗannan mutanen kunnen ƙashi gare su kenan, ina ganin ƙwaƙwalwarsu ba ta aiki, kawai ci gaba da hora su ya kamata a ci gaba da yi kamar yadda aka fara a yanzu. Kuma kowa ya riga ya shaida daga farkon wannan yaƙi zuwa yanzu da a ce labari ne da farfaganda ta fatan baki nasara, to da yanzu ina tabbatar muku da nasara ta daɗe ta tabbata a ɓangaren mutanen nan. Amma idan aka bincika asalin gundarin menene yake faruwa a ƙasa, sai a ga cewa ashe duk ƙarya suka sharara, babu wata nasara ta zahiriya da suka samu. Yanzu dai ku duba kusan kwanaki wata nawa ake magana yanzu da fara yaƙin nan, magana ake ta wata 5 ba. Amma duk abubuwan da suke so su cimmawa tun daga farko wallahi tallahi har yau dai ba nasara. Menene regime change? Babban regime change a gurinsa fa shine ma kashe yanzu sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei, kamar yadda suka hallaka mahaifinsa. To shi kanshi 'yan ƙasan ma muƙarraban manya-manya suna ɗaya daga cikin wanda ake negotiation da su, irin su Abbas Arakci ba ma san inda yake ba, da dai sauran manyan muƙarrabai, balantana ku naku intelligence ɗin ku je ku zaƙulo inda yake ku ce za ku hallaka shi. Labarin banza labarin wofi ne, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, ni a gurina ba mai yiwuwa ba ne. Haka zalika hari da suka kai a yanzu, an ce harin wai ya kai limitation ne na jin cewa fa in dai magana ce ta harba makami a ƙasar Iran zai sa a yi nasarar buɗe Strait of Hormuz, babu wannan magana. To yanzu mecece mafita? Wallahi tallahi yadda baka sani ba ni ma ban sani ba. Mutanen nan yanzu dai dabara ta ƙare musu, domin duk wani abu da ake jarabawa a yi nasara akan mutum da ni na ga sun jaraba ba su yi nasarar nan ba. Yaƙin nan an yi harba makaman nan, na bal blockade ɗin nan an yi, sulhun nan an zo an jaraba. To jama'a ni dai kaina yanzu ban san wace hanya mutanen nan za su bi su yi nasara ba. Su kansu ya kulle, ba su da wata hanya ƙwaya ɗaya tilo da suke da ita a ƙasa, sai dai kawai idan suna cikin bori suka gano wata hanya da za su jaraba su ga ko da nasara sai su jaraba. Jama'a wannan shine, ba zan tsawaita a wannan bidiyon ba saboda akwai bidiyon da nake so na kawo muku da rana yau idan Allah ya kai mu. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.